tausaya min ya Fatima, ta kice Zainab ɗinki mai neman yardarki mama. Mama ganin ki shine burina, ki yarjan hakan mama na. Ina so na yi ta ganin ki in rera baitocinki na ƙaunar da nake miki, ki ƙaran da shauƙi naki. Komai zan yi roƙona ya zamta sa hannunki, kike ce kike yi kowa gunki yake nema mama. Mai yi a sanda ta so, sannan ga wanda ta so, mai kyau idan ta faso su ma ke da su lalla. Na zarce dukkan kyawu Zara'una na Jamila, kamar ta kama da ma'aiki mahaifanta manzon Allah, mai kamshi da feshin haske. Wa za a yi batu bayan ke, sarautar ta alama ke, kike yanda kin kaso mama. Allah baya da kamarki, shugaba baya da kamarki, duk kauni ba tamkarki. Allah yana gaishe ki, abbanki na gaishe ki. Allah yana ƙaunarki, abbanki na ƙaunarki. Mala'iku yan aikinki, yan aikinki mu bayanki. Idan kika yi Allah ne yayi, kin ka ƙara annabi ne yayi. Ruhin ma'aiki ke ce, jasadin sa ke ce umma. Soyan hakika ba da awa ba, so ni ki so ni, kaunar ki ki bani, ummul hasanaini ake kar afini. Zainab ta kice ni, Zainab ta kice ni mama. Kadarin ki daban, Allah yayi daban, daban a daban, kin bambanta da kowa. Sai da Fatima, ke ce zuciyar manzon Allah. Fatima motsin ma'aikin Allah da ke ne Fatima, kuma ma'aiki sai da na Fatima. Mama ke na kewa bege, sare ni kar in waige, a san kina daddage. Ki ƙara ban sirrin so mai tocin so in taimaki. Ina son ki saida Batula Sajida, Nana Ummun Nada, Shahida Abida, Mukarrima Mashahuda, Sayyidatun Nisa'il Alamina mama. Wacce ba ta faduwa faɗin ake ba a ce komai ba, in ma an faɗa ta zarce faɗin ma ba zai kawo ba. Inda an ka tsaya daga nan ta fara ta kure duk duba, ba a san ki ba a dukkan wani jagaba. Ya yar shugaba kirari nake so in yi ta yi ga ke ban abin faɗa, amince ki min izinin ki in ta yi na daddada. Hasken ki ya haskaka ni, kana ki faɗaɗa zuciya ruhi wanke. Ki cika mini da haske, gatacciyar soyayya ki ban takiya mama, ki ban takiya mama. Sirrin furta kalmomin so nake bara mama, ki ban harfan soyayya cika isa rike azima. Ki mun lamunin baitoci gunki ina yi take asuma, da na fara rera baitin ki zo gun mai saurare. Da ni mai yabo gare ki, mu ganki ki yarda mu jure, mu shaki kamshin alfarma da ya fi duk wani tunare. Domin shehu Tijjani dan
zamani barhama mai diwani sirrin so gare ku mama sayyidatin nisa'il alamina ita ce kaɗai wacce Allahu ya nuna zuciya da ruhin annabi manzona ta kamar halittu ce a dare da rana ke ake riƙewa a tsira ma'asuma ya banki arziki ne mai sanki bai nadama sansanin dukkanin rahama madaniya shugaba a sammai da ƙasa zamzamiya ya farin cikin manzon Allah labbaiki sansanin isa salima ku kuke da mulki rabbuna ku ne malakai gun kuke ta aiki ba isa da tsira sai an bi ta gidanki ke kike rabawa tuni Allah ya baki sayyidul wujudi shine fa mahaifinki an gama da komai in an iso wajenki mai daban-daban taskar arziki da mulki babu wanda zai wayo in ya zo gabanki sai ya daki kara min sanki dan isarki tabbatar da ni gun hidima da so gare ki sirrika na ambatanki bani in ta miki baituka na soyayya dan isarki umma